gaskiya. Labari na shiri mai dogon zango, ku kasance da mu yanzu domin jin sanarwa yanzu da daraktan fim ɗin ya cire, Malam Aminu Saira. Amma in wannan shine farkon ziyartarka wannan channel tamu mai albarka, kai haƙuri ka tsaya ka danna mana subscribe da alamar liking. Mun gode. Jama'a assalamu alaikum, mai magana Aminu Saira Muhammad, wanda aka fi sani da Aminu Saira, jagoran shirin fim ɗin labari na series ma'ana mai dogon zango. Ina yi muku albishir insha Allahu ranar Litinin mai zuwa 15 ga watan August shekarar 2022 za mu sakar muku wannan tallan fim na labari na mai dogon zango. A jikin tallan fim ɗin yana ɗauke da ranar da za a fara da kuma wuraren da za a dinga haska shi insha Allahu. Sannan kuma muna ƙara baku haƙuri da tsaiko da ake samu da jira da kuke yi. Allah ya bar zumunci, mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode da sauraro. Har yanzu dai muna ƙara tuni ga wanda ba su danna mana subscribe ba, su yi haƙuri su tsaya su danna mana liking ɗin bidiyon nan, inda hali ku mana share. Mun gode. Allah bar zumunci da ƙauna. Godiya. Yawwa, mun gode. Mai gaskiya.